Barka da zuwa tashar mu mai albarka ta Arewa Golden TV. So kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo namu, mun ce ne za mu nuna muku yadda ake rubutu kala-kala a WhatsApp haka burge abokanka su rasa ta yaya aka kake wannan rubutun. So insha Allah yanzu kai tsaye kamar yadda muka saba muna amfani da applications ne. So za mu je Play Store kai tsaye yanzu mu ɗauko wannan application ɗin da ake amfani da shi. Kai tsaye yanzu wannan dai shi kamar kuna kuke saba dai shine yanzu wannan shine app din mu na Play Store. Sai mu shiga kai tsaye kamar haka, kana shiga sai ka tafi wajen satin ka rubuta wannan sunan keyboard din da kake gani, wannan font keyboard, sai ka danna akai. Kana danna sai ka to za ka gansu da yawa. So mu wanda zamu yi amfani da shi a nan gurin shine wannan na uku, mun gan shi mun zagaye shi, to shi zamu yi amfani da shi. Sai ka danna akai sai ka ɗauko shi kamar yadda kuke ganin mu gashi nan mun riga mun ɗauko shi. So za mu yi installing ne, mun installing kai tsaye za mu yi open, sai ka danna akai. Kana danna akai zai fara buɗewa kamar haka. Yawa yanzu haka yana buɗewa, bari ka gani. So yana buɗe za ka gan shi kamar haka. Yanzu kai tsaye sai ka danna photo keyboard din nan. Za ka gani yanda abin yake. Yanzu kai tsaye kana taɓa nan gurin yana maka kai rubutu idan ka saita shi kenan. So yanzu mu kai tsaye za mu yi muna using wannan da ka ga assalam, a gani kallon shi sai ga shi gaba assalam, shi inda yake shi na gaba ne shi assalam. Za ka ci ganin ka canza rubutun gashi kala-kala, abokan ka su dinga mamakin kai aka kake irin wannan rubutun. Ka gani kana jin shi haka, za ka ta ganin rubutu kala-kala wanda ta yi kana burgewa. Na san wasu ban san da wannan abu, wasu sun san da shi, so za ka iya ɗauko shi ka yi amfani da shi. Ka gani duk abin da ka rubuta gashi nan zai baka kai tsaye. Wannan shine abin da muka tuna. Mun gode da setting ɗin da muka yi. Kai tsaye idan kana son ka saita application ɗin gashi nan, za ka shiga cikin setting ɗin shi. Kana shiga za ka ɗan samu kamar setting da za ka saita ka ɗora shi akan wayanka ka fara amfani da shi dai kamar yadda ka sani ana amfani da keyboard. So mun gode da ziyartar channel ɗinmu da kuka yi, muna godiya. Wa'innan duk su ne tsare-tsaren rubutun kawansu kamar haka. Sai ka zaɓi wanda ka yi maka sai ka yi amfani da shi wajen tsara rubutu a WhatsApp ɗin kamar yadda kuke gani. Za mu je ma kai tsaye mu WhatsApp ɗin mu gwada muku yadda rubutun yake. Za ku gani mu je kai tsaye WhatsApp ɗin mu. Gashi mun shiga WhatsApp ɗin mu yanzu haka. So idan muka shiga WhatsApp kai tsaye sai mu tafi wanda muke rubutu. Muna shiga sai mu danna akai. Muna danna sai mu gwada ka gani. Assalam, kaga ya zama haka. Sai ka yi gaba ka janyo shi haka. Ka gani? Na san kuna ta ganin wannan irin kala-kala rubutun ga irin manya-manyan za ka yi. Ka gani manya-manyan rubutu gashi in za ka yi nan ma ga wani kalar in za ka yi wani ma shakai mutum bai gane ba ya aka kai wannan abu. Ka gani? So dai wannan shine abin da muka ce za mu nuna muku. Dan Allah kar ku manta ku mana subscribe na wannan channel din, ku yi liking, ku yi share zuwa ƴan uwanku domin su ma su amfana. Mun gode da ziyartar channel.